Tsohon dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona Sergio Busquets ya zama asistan manaja na kungiyar kwallon kafa ta Barcelona kamar yadda Fabrizio Romano ya wallafa. Sannan game da dan wasa Joao Cancelo ya taso daga birnin Riyadh zuwa birnin Barcelona, a yanzu haka ya sauka a birnin Barcelona domin a zo a gwada lafiyarsa. Sannan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ta tana jirgi na musamman domin ɗauko dan wasa Rodri daga birnin London. Wanda dan wasa Rodri ko wasan dan wasa ne mai kyau, kuma idan ya zo kungiyar kwallon kafa ta Barcelona zai yi kokari kuma zai taimaka wa kungiyar matuƙa. Sannan game da kungiyar kwallon kafa ta Barcelona, kungiyar kwallon kafa ta Barcelona tana tattaunawa da wakilin dan wasa Lautaro Martinez na kungiyar kwallon kafa ta Inter Milan, wanda idan aka ce ga Lautaro Martinez ga Joao Cancelo da kuma dan wasa Rodri, kungiyar kwallon kafa ta Barcelona za ta yi kokari, kuma dama burin su shine su lashe gasar Champions League. Kuma wannan ba karamin buri bane ba, kuma wannan yan wasanni za su taimaka wa kungiyar kwallon kafa ta Barcelona domin ta cika burin ta gaskiya. Dan wasa Rodri ya koma kungiyar kwallon kafa ta Barcelona, wanda idan baku manta ba dan wasa Rodri a sati biyu da suka wuce dan wasan yana so ya koma kungiyar kwallon kafa ta Barcelona, sannan kuma yana so ya koma kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid. A yanzu dai kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ta tabbatar da dokar dan wasa Rodri, wanda idan baku manta ba dai sati biyu da suka wuce ana tattauna tsakanin kungiyar kwallon kafa ta Barcelona da kungiyar kwallon kafa ta Manchester City, wanda idan muka duba dan wasa Rodri ko wasan dan wasa ne mai kyau kuma dan wasa ne mai hazaka. A yau ne dan wasa Rodri zai tashi daga birnin London zuwa birnin Barcelona domin duba lafiyar dan wasan, wanda idan muka duba dan wasa Rodri dan wasa ne mai kokari kuma dan wasa ne mai hazaka. A yanzu dai kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ta dan wasa Rodri. Sannan game da kungiyar kwallon kafa ta Barcelona, kungiyar kwallon kafa ta Barcelona tana tattaunawa da wakilin dan wasa Alvarez, wanda a yau ne dai kungiyar kwallon kafa ta Atlantico Madrid za ta tattauna da dan wasa Alvarez, wanda idan zai zauna kungiyar kwallon kafa ta Atlantico Madrid ya zauna, idan ba zai zauna ba ya tafi kungiyar kwallon kafa ta Barcelona, wanda a yanzu haka da kungiyar kwallon kafa ta Atlantico Madrid ba ta so ta sai da wannan dan wasan. To a yanzu ne kungiyar kwallon kafa ta Barcelona tana tunanin daukar dan wasa Lautaro Martinez idan ba ta samu dan wasa Alvarez ba, wanda kungiyar kwallon kafa ta Inter Milan ta ce za a bata akalla euro miliyan 110, amma kungiyar kwallon kafa ta Barcelona take cewa dan wasan bai fi euro miliyan 80. A yanzu dai kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ta tabbatar da daukan dan wasa wato Rodri. Sannan gami da kungiyar kwallon kafa ta PSG, kungiyar kwallon kafa ta PSG ta yi rashin nasara da ci daya da nema a hannun kungiyar kwallon kafa ta Les. Hukumar kwallon kafa ta Najeriya ta musanta rahoton da ke cewa shugaban hukumar kwallon kafa ta duniya Infantino ya sauka daga kan mukaminsa. Hukumar ta ce wannan zancen ba gaskiya bane ba, don haka tana kiran da duk mutanen da suke yada wannan labarin su daina, wannan rahoton ba gaskiya bane ba. Idan ba ku manta ba dai shugaban hukumar kwallon kafa ta duniya Infantino yana so sai da kaso 20 na hukumar kwallon kafa ta duniya na kasuwanci, wanda kasashen turai suka ce ba su da wannan tsarin ba, musamman ma hukumar kwallon kafa ta nahiyar turai UEFA ta ce ba ta san wannan tsarin ba, ma za ta yarda da wannan tsarin ba. Haka ma hukumar kwallon kafa ta kasar Ingila ta ce ba ta yarda da wannan tsarin ba. Kasar Spain da kasar Faransa da kasar Italy da kasar Portugal sun ce ba su yarda da wannan tsarin ba. Musamman ma shugaban La Liga Xavi Tebas ya ce dole shugaban hukumar kwallon kafa ta duniya Infantino sai ya sauka da kan mukaminsa. Don haka hukumar kwallon kafa ta Najeriya ta ce ita babu wani rahoto da ta fitar. Don haka duk masu yada wannan zancen ba gaskiya bane ba su daina. Sannan game da dan wasa Ferran Torres, dama idan ba manta ba a wannan satin da ana tattaunawa tsakanin kungiyar kwallon kafa ta PSG da kungiyar kwallon kafa ta Barcelona. Sannan game da daurin auren dan wasa Cristiano Ronaldo, kamar yadda wasu kafofin yada labarai suke cewa wannan daurin auren fa har yanzu ba a yi shi ba, da shi da budurwarsa Georgina har yanzu wannan daurin auren ba a yi shi ba. Don haka duk mutanen da suke yada wannan rahoton ba gaskiya bane ba, don haka har yanzu ba a daura daurin auren ba, don haka su jira. Sannan game da dan wasa Lionel Messi, a jiya da kungiyarsa ta yi rashin nasara da ci biyu da ɗaya, wanda dan wasa Lionel Messi a jiya mahaifinsa ya rasu, wanda kafin a take wasan an tsaya na minti da an yi shiru domin girmamawa ga mahaifin dan wasa Lionel Messi.